Gwamnatin shugaban Amurka za ta sanya ido sosai kan yadda za a gudanar da babban zaben Najeriya na shekara ta 2027 da kuma sakamakonsa, a cewar ɗan majalisar wakilan Amurka Riley Moore. Moore, ɗan majalisar Republican mai wakiltar jihar West Virginia, ya bayyana hakan ne a wata hira da yi da tashar Noir TV, inda aka tambaye shi ko Amurka za ta iya taka rawa wajen tallafawa gudanar da sahihin zaɓe a Najeriya. Ya ce lallai za mu sanya ido kan sakamakon zaɓen, yadda zaɓen zai gudana da kuma yadda za a aiwatar da shi. Wannan wani abu ne da ni da gwamnati za mu ba muhimmanci. Baya ga batun zaɓen, Moore ya bayyana cewa Majalisar Wakilan Amurka na duba wani ƙuduri da ya ƙunshi tanade-tanade da suka shafi Najeriya. Ya ce ƙudurin ya haɗa da batutuwan da suka shafi 'yancin addini da kuma makomar haɗin gwiwar tsaro tsakanin Amurka da Najeriya. Moore ya ƙara da cewa idan ƙudurin ya zama doka, zai iya yin tasiri kan yadda Amurka za ta ci gaba da hulɗa da Najeriya a nan gaba. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.